gwamnonin arewa waɗanda sun ka taso suna faɗa da masu addini. Limami in yayi sallar juma'a a kama shi a walakanta shi, malami in ya faɗa ma manyan banza gaskiya maimakon a haɗa shi da malamai sai a kama shi. Kuna jin abin da ya faru ga babban malamin musulunci Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullah. Wannan malamin Malam Bello Yabo ya ce duk wanda ya hana sallah Allah ya kare shi. Yana da wani laifi ko bayan wannan? Yana da wani laifi? Baya da wani laifi in ba wannan magana ba. Ya ce duk wanda ya rufe masallaci ya ce ka ai sallah Allah ya kare shi. An ka samu shegen tsuntsu Kaduna yayi tab da shi. Muna roƙon Allah, ya Allah wani ɗan jahin tsuntsu ya kama Bello Yabo, ya Allah ka kama shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka kare shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka mai sai habaru kana. Ya Allah duk gwamnan da adda irin manuhati Allah ka kare shi. Ya ku al'umma musulmi, wannan dan tsuntsu na Kaduna yawa musulunci ta'addanci, dan boko aqida na, ya kamata mu sani cewa mu za mu yi wani abu daga cikin abin da za mu fara mu kai goshi ga ƙasa mu adda hannu wurin kama Malam Bello Yabo. In kaki gare Allah ya keci kakin, in rawani gare Allah ya keci rawanin, saboda akwai wasu manyan banza da suke son su yi amfani da wannan dama su mai shemu wawaye, sai su ce mu mun ka zo mun ka an so shi. Wallahi muna ganin ku, Allah ya faɗa muna yadda makirai suke makirci tsakanin ku da Allah. Wannan malamin maganganun da yayi in ana jin ba su yi ba, waɗannan masu ƙarya sakiya da aka duna ba da su addare a hada shi ba, sai a kira wani su zama da shi, amma su kuma suna kala ba su iya komi sai huda sun tunzura kan ga munan da wani dan wasa shi ma sakwato na da shi ko ba da shi da dan waziha sakwato shi ma ya samu masu gaba. Muna roƙon Allah yadda ya samu masu gaba Allah shi ba, muna roƙon Allah kamar sai khabaru kana. Ya Allah da hana mulki ko na cikin gida ne, Allah yadda kake kare wanda duk ya taso masu addini Allah ha kare shi. Duk makircin da aka yi kakku raba ɗayan biyu. Abinda kun ka ga an wa Malam Bello Yabo target na gwamnonin arewacin Najeriya kansu da yadda kun ka ga an yi mai duk wani malami da adda wannan fahimta haka za a yi mai. Jama'a za mu sa idanu mu kyale a halaka mana malamai. Don haka mu muna kira ga aiji ƙasa, wallahi shi hankali kan Malam Bello Yabo ya samu matsala hannu nai. Wallahi wada da masu addini akwai matsala. Mu ba mu yadda ba mu amince ba. Mutanen da sun ka ɗauke shi wallahi ba mu yadda da gaskiyar su ba. Wallahi in ya dawo janna har bayan shekara ɗaya har shekara 5 in mun kaga wani abu ya taso, wallahi ba irin waggar rashin lahiya ta da an ka saba gani ba. Ana ba mutum fozin ko ba a bashi. Ana ba mutum fozin ko ba a bashi. Ana bashi sai bayan watanni shi aiki ko bai. Don haka ya ku al'umma idanun mu buɗe, alƙawali na aggare mu. Wallahi duk wanda ya kashe mu na mali ko matsayi ne sai mun kai shi. Duk wanda abin da kun sani da ita kayan mu. Wa in aqabtum fa'aqibu, in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Allah madaukake ce in an ka afka muku ku afka gwargwadon yadda an ka afka muku. Don haka muna jan kunne ma'aikatan tsaro ku yi hankali, ba yaran gwamnoni kuke ba. Ya kamata ku sani cewa duk wani hadari da ake son a jawo, yanzu ku riba muna cikin bala'i na kidnapper, muna cikin bala'i na yan ta'adda, muna cikin bala'i na yan ta'adda Boko Haram, ga sunan su muna alaka kai. Yanzu kuke son ku takar wani sabon bala'i. In ba shi ba, in malami yayi magana me ya kamata a kawo malamai su zauna da shi su tattauna da shi, inda bai da dalili sai a gwada ma mutane bai da dalili. Amma wallahi hanya ta kamu ba hanya ce mai kyau ba. Don shi nake ba gwamnatin jihar Sokoto shawara, kahin ta fara kama Malam Musa Ayuba Lukuwa to ta hidda ta gina gidajen yari, saboda wallahi gidajen yarin da aka gare ta ba su isa mu. 23 local government ko ina muna da mutane, sannan wallahi ba za mu zauna ba. Kama Malam Musa Lukuwa wallahi